kan maza sun ci kasuwa sun koma ka ga mahaukaci bayan baban ruwa ka ga mahaukaci na bayan duna Habiba na dandiki wai an ce ba musu kakana nan ba ta hanya an ce ko ta ba su wasu sai ga zo ta kawa guda cikin miya guda cikin shinkafa ina irin wanda an kada mai ilimi ina irin wanda an kada rubuni ina irin wanda an kada jos ina irin wanda an kada papa papa an kada kashi ina irin wanda an kada rubuni su kuma a lokacin da haka na ubana da kunza
da mai shiya. Na yace da Allah duk makaɗin Najeriya ta ɗan ta kura kuma. Wani mai kiɗin turu in ya kame da ni kunya ya kai. Sai dai lahira abu Allah ya isa. Ina da wani ina da makoma. Ko da kulli na dauri na san ba almutu. Garba kai da mahaukaci ya ɓace a kanuna mai fara. Garba kai ya ce kowa ta wuro ta bace kawo garba ka ta bibi a ta alaƙi ka fiye sauta. Garba ka ta bibi a ta abin su da garba ka wallahi garba ko wata ce ba ta ba da ta ba da yake kwato a garba. Garba ka ta bibi a ta gwamnati ni ka ce a yi ayyuka ko garba. A wada ma a wata kanunu ni ne a bani ta uga wata ya hawa ko a bani ma a mota da na zuwa cikin yawa Allah garba. Garba in ma ba ta kamata ba wallahi garba na alƙawari sai da ba ta saman masu yi. Garba ka san da suke shi ne kina da su kina da cewa garba. Garba ka san muka hukuna a halba da zuba garba ko ni ka tiya da kuma. Ina maganin ba za ko ne ki mutu. Yaro bai san abun da ban yi na ɗan. Kai! Wani an ce sai da ba su haɗu a kan nema. What?